shugaban da take hada wannan wajen. Ai baban mu ma babban munafuka ce. Ya gaskiya rayuwar nan ta yi tsada. Siga ma fa ya tashi. Ai komai ma ba ma siga ba, komai ma fa tashi zai inda a kasan nan. Kai, amma fa Allah ne yake rike da bawa, ko kuma ce Allah ne yake rike da talaka, da talaka ba dai rayu a kasan nan wallahi. Wallahi, faɗi ka ƙara. Kaga postin ma ake na abubuwan da suka ƙara kuɗi. Komai ya ƙara kuɗi. Kaga wannan matan munafukan mata kenan. Haba professor. Wannan na rantse da Allah ba wanda ya kai wannan matan cin bashi da annimanci. Kai da Allah mun faɗi gaskiya, ku ne irin ku ne idan da a faɗi gaskiya kuke hana a anguwa. Duk wani gidan malamai da wani cin bashi da wani mai kai wannan matan ya kai ya kawo da take shiga gidajen mutane tana haɗa mazajen su faɗa. Wannan matan fa da kake gani duk wani gidan boka, wani animimanci, wani haɗa waje. Hey wannan matan yanzu kar ka ga ta fito daga nan ta yi. Kai, amma kuma ka san babban matsalar me? Babanmu ita ne shugaban da take hada wannan wajen. Ai babanmu ma babban munafuka ce. Ita take hada musu komai. Ai wannan matan ba komai take yi ba. Babanmu duk ta dama su ta shanye. Kai da Allah ina kaje kayanka. Za a gaya mana. Kai ba. Da Allah ku tashi mu tafi. Gaskiya wannan mahaukaci ne. Kai, la ilaha illallah. Wai kin san wani abu ko yan mata? Wai a ce yanzu sa data a waya ma ya zama bala'i. Kai, yanzu tun kusan kwana uku kenan fa ina so in sa data a wayan nan amma abu ya gagara. Ka je kai satin din binjagwa data. Ai kai kanka ka sani. Kowa bar abin da yake cikin zuciyarsa idan muka ce da mu amanta ne kanka bai dauka ba. Allah mutumi na. Wai ka gama hada kayan nan naka ko wani magana tafiyan nan? Komai ya haɗu. Cip. Allah, kai fa mutumi na. Kai bikan komai ni Allah. Allah. To masha Allah. Ai kwanan nan zamu tafi. Kwanan nan insha Allah. Haba. Fi sabilillahi wannan wani irin rayuwa ne. Gaba dai abubuwa ya ma mutane yawa. Fi sabilillahi. Maza. Ya ne? Ya ake ciki ne? Ina yin ka. Akwai labari fa. Allah mutumi na. Wallahi akwai labari mai zafi. Allah me fari ne wai? Wai ba ku da labarin bashin da muke bin shugaban ƙasar Koriya? Baba Tinubu ya ce ba za mu yadda ba sai mun je mun yaƙe su mun karɓo bashin ba. Kai? Ga gaskiya ga rantsuwa? Kai? Ka san wai shugaban ƙasar Koriya kuwa? Mutumin da in dariya in kai sai an kashe ka, ka ce za mu je mu karɓo bashin mu yaƙe su? Shugaban ƙasar Koriya. Kai da Allah ina kaje kayanka. Za a gaya mana. Kai ba? Da Allah ku tashi mu tafi. Gaskiya wannan mahaukaci ne.